zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Buƙarejiya a Maka kashi na 2. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ita kuwa Yumuna ba ta tsaya a ko'ina ba sai a gidan Lantana, ‘yar gidan mai gari. Shiga ta yi ba ko sallama kan ta tsaye, haka ta shiga ɗakin, jin wani nishi da ihu ta yi a hankali ta ce, wannan ai muryar Lantana ce, ba dai Ilu dukanta yake yi ba, tab zai ci jakar ubansa. Da sauri ta shiga cikin sa'a ta ga taɓarya, ɗauka ta yi cikin sauri ta buɗe labulen uwar ɗakin. Allah ya rufe asiri, ɗakin nan ne mai duhu. Abu ɗaya idanuwanta suke gane mata, nishanin Lantana yana hannun Ilu yana mammatsawa. Zaro ido ta ga Lantana sai kuka take, ai ba ta wata ba, ta ɗaga taɓaryan nan ta aza mai ita a gadon baya. Wata iriyar azaba ya ji, ba shiri ya dawo daga cikin duniyar da ya lula. Haka ma Lantana domin san bata ji shigowarta ba. Dire taɓaryar ta yi a ƙasa tana sauke numfashi domin taɓaryar tana da nauyi ta ce, kai, wannan wani irin mara imani ne, daman abin da kuke kenan, lallai yau sai na je gida na faɗa wa innarku. Da sauri Lantana ta ɗago idanuwanta da suka cika tab da hawaye, shi kuwa Ilu takaici ne ya hana shi magana. Lallai sai ya yi maganin yarinyar nan, in ban da rashin mutunci ta shigo gida ba ko sallama. Ta faɗo musu ɗaki, bai da wannan tunanin nasa ba, ya ji tana wannan magana. Tashi yana dafa gadon bayansa da ke masa raɗaɗi ya ce, zo ki fita tun kafin ne miki rashin mutunci. Da sauri ta ɗago jin abin da ya ce ta ce, ba zan fita ko ina ba, wato tabarmar kunya da hauka. Da sauri ya kalle ta, lalle sai yau ya ƙara yadda yarinyar nan ba ta da hankali. A haka mamma yake son ta, gaskiya dole ko za a yi mai ya faɗa mai gaskiya, wannan ba matar zama ba ce. Cikin ƙarfin hali ya ce, wallahi idan baki fita ba sai na kwashe ki da mari. Wani kallo ta mai ta ɗauke kanta ta ce, kai Ilu, tun kafin na tara maka mutane na yi maka kururuwa, zo ka saka sayyada ka bar gurin nan. Ya san halin Yumuna sarai ba hankali ne da ita ba, don haka ya gyara zaman taguwarsa ya fita. Zama ta yi a gefen gadon Lantana ta ce, ke kuma mara hankali, shine kika bari sai lalata miki tarbiyyar da iyayenki suka baki, wallahi tur da halinki. Zumburo baki ta ɗauki kanta, faɗa ta yi ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ganin Lantana ta yi mata shiru, gashi bata faɗi abin da ya kawo ta ba ta ce, yau kin ga wannan ɓacin ran da na tara zai saka na manta abin da ya kawo ni. Da sauri Lantana ta kalle ta tana gyara zaman rigarta ta ce, ikon Allah me ya faru? Lantana ba abin da ya faru, ba ce alkhairi, ina ne ima ƙawata da ta tafi Saudiya. Da sauri Lantana ta ce, na gane ta, me ya faru, ciki ta dawo da shi? A'udhu billahi, rufe mun baki, ku kenan ba kwa iya faɗa alkhairi, sai dai sharri shege yi da mai zina, ke me na tarar da ku kuna yi? Yumuna ta faɗa tana aikawa da Lantana harara. Dan kwalinta ta ɗaura ta ce, to aini mijina ne, kuma ba saɓan Allah muke aikatawa ba, kuma ba an ce karuwanci ake zuwa yi ba, ba aikatau ba. Wani bakin ciki ne ya tokare Yumuna makogaro, a fusace ta ce, in ji ubanwa, shi kenan ba dama mutum ya samu abin duniya sai a ce abu kaza yake aikatawa. Kin ga bara ne miki gwari-gwari da manyan baki, ni ma tafiya makan zanyi neman arziki. Duk danginmu ba mai hali, duk taron ni kuka ke juyayi ne, banda dangin mamata, su ma ai mace ɗaya ce, wannan mamantawa da take Arlit. Gwara ni ma na nemo arziki, wallahi haka kurum sai mu dinga zama ba ma wani bawa talauci tsoro ko zai kama gabansa. Ki duba ki gani irin gidajen alfarmar da nake gani a waya, idan baka tashi ka nema ba ta ya za ka same su? Dan shiru Lantana ta yi sannan ta ce, amma Yumuna ba kya ganin rabon bawa baya taɓa tsere masa? Idan abu rabonka ne wallahi, zai zo ya same ka har inda kake. Rabon bawa shi ke bin su fiye da ajalinsa. Tashi Yumuna ta rangada wata uwar guda tare da gyara zaman mayafinta ta ce, Sadaqallahul azim, ina mai karatu na gaba, ashe ban san kin iya wa'azi haka ba, kika bar cikin gidanku da kungurmayen 'yan daba, baki musu ba sun shiryu, kin ga sai an jima sai na zo yi miki sallama. Bata jira cewar ta ba ta fita ranta a ɓace, ganin takalmin da ta saka zai hana ta sauri, sai ta cire ta riƙe a hannu. Zafin ranar da ake ta samu guri ta zauna tana sauke ajiyar zuciya kamar an ce ta ɗago kanta. Katuwar bishiyar goba ta gani, washe baki ta yi, ɗamara ta ci da mayafinta ta fara ƙoƙarin hawa. Ji ta yi an ce, billahi lazi kina hawa sai na wullo da kekin faɗo ƙasa, in ban da iskanci irin na ɗan yau, me zaki da abin da ba naki ba, wato sata kika zo yi min kenan.
Cak ta tsaya ta sauko ta ƙarewa tsohon kallo ta yi ta jinjina kanta ta ce, Baba, ka ci darajar tsufanka. A'a, dawo don girman Allah, kar na ci darajar tsufana. Ba ke bace ‘yar gidan Malam Nura mai 60? Ai daman an ce ke ce wacce kika fita zakka a cikin ‘ya'yansa. Tur da halinki, albasa ba ta yi halin ruwa ba, mahaifinki mutumin kirki. Takaici ne ya kama Yumna, zuciyarta tamkar ta faso ƙirjinta, amma ba komai, akan jikarsa za ta rama. Shi dai ya ci darajar tsufansa, za ta raga mai. Ɗaukan takalminta ta saka ta fara tafiya, ko waiwayensa ba ta yi ba, gabanta ne ya faɗi, ganin Malam a ƙofar gida yana tsaye a ƙofar shiga gidan nasu. Ga Mamman yana tsugunna a gefe, ya yi ƙasa da kansa. Ware idanuwanta ta buga cinyarta ta ce, Shi kenan, wallahi maƙiya sun yi aiki, ni na san za a rina an saci ɗan mahaukaciya. Ni da nace ya faɗa wa tsofaffi shi ne ya faɗa wa Malam, amma dai Allah ya kwashe wa Mamman albarka. Bara na je na ji da wannan matsalar da ta tunkaro ni. Tamkar wata mumina haka ta yi ƙasa da kanta ta ƙarasa ta ce, Malam zan wuce. Ran Malam a ɓace ce, daman ke nake jira. Je ki gida ki zauna, yanzu nan zan shigo. Dafa ƙirji ta yi tamkar ba ta san me ya faru ba ta ce, Na shiga uku Malam, me ya faru? Kar da ce maka akai na yi wani abu. Wallahi Malam ban haɗu da kowa a hanya ba, nan gidan lantana ƙawata na je. Kai Malam ya girgiza, tabbas shi ya yarda da cewa Yumna za ta iya kashe aure ko daga aktin ɗinta, tamkar ba ita ta aikata abin da aka faɗa mai ba. Wanda bai san halinta ba ya shiga uku, don haka ya ce, Wani abu na ce miki kika fara rantse-rantse? Ba ce miki ne zo ki shiga cikin gida ba? Wani yawo ta haɗe ta ce, haka ka ce min. Hanya ya nuna mata ba tare da ya ce mata komai ba, shiga ta yi cikin gidan akan turmi ta zauna tana kallon kowa ɗaiɗai. Kiris take jira ta fashe, yaran gidan kuwa tuni suka kama kansu saboda Yumna mala'ikan yara ta dawo. Shamsiya ce ta fito ta kalle ta ce, Yaya Yumna, dan Allah zo ki koya min karatu. Wata uwar harara ta banka mata domin ita kaf ƙarin jiya ba ta ɗauki komai ba, domin suna baya suna surutu ana ba ta labarin wani littafi da ‘yar ajinsu ta turo. Ganin ta shiru ƙara marairace murya ta ce, Dan Allah anti Yumna ki biya min. Yau za a karɓi hadda. Ɗan kwalin da ta cokalo ya faɗi ƙasa, durƙusawa ta ɗauko shi, wani irin bugawa ƙirjinta ke yi ta ce, Ke karki takura min, ba zan koya ba, ana dole ne? Barin gurin Shamsiya ta ba tare da ta ce komai ba, Shamsiya na barin gurin ta tashi ta shiga ɗakinsu, Zarya ta fara tana cije lips ɗinta. Ta san dole Malam ya kora su makaranta, gashi ba ta son ta kunyata a idan jama'ar ajinsu, dole ta fara nemo wa kanta mafita tun kafin lokaci ya ƙure mata. Jar ubancin lalle yau ana yin ta, haka ta faɗa a fili. Yumna me ya faru? Nazifa ta faɗa tana kallanta. Da sauri ta juyo domin bata san Nazifa na ɗakin ba ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Nazifa, munafincin naki da son ganin ƙwaƙwaf ɗinki har yayi haka? To wallahi jiya dai kina jin Malam yayi wa'azi akan illar munafunci. Yanzu Yumna dan na tambaye ki me akai sai ya zama matsala? Ubanki akai, na ci ubanki dan uwarki, shegiya kawai. Ba damar mutum ya huta sai kun kirkiri wahala, kun takura mu. Haba Yumna, yanzu iyayen namu kike zagi? Buɗe baki ta da sauri ta rufe domin ido hudu suka yi da Malam, da Ashar za ta lailayo ta yi wa Nazifar. Girgiza kai Malam ya ce, Yumna zo. Ba musu ta je gabansa ta tsuguna ta ce, Malam gani cikin takaicin abin da ta aikata ya ce, abin da kika kin yi daidai kenan, kin ce wa Mamman ya turo iyayensa su karɓi kuɗin da ya kawo. Yumna me kike son zama ne? Kullum ina miki nasiha, amma inda nake nuna miki daban, inda kwakwalwarki take nuna miki daban. Zaro manyan idanuwanta ta dafa kirjinta ta ce, Na shiga uku, shi da bakinsa yake ce maka na faɗa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ni? Ai kafin ta ƙarasa tuni ya tari numfashinta ya ce, Yumna ba na son fitina da neman magana, kamar yadda na saka aurenku watan cika ciki, to yanzu wata mai kamawa idan kin ga dama ki haɗi zuciya ki mutu, aure ba fashi, kaf ƴan uwanki ba wanda yake nema ya saka na gaba sai ki. Ƙasa tai da kanta har ya gama faɗansa ya fita, Nazifa na zaune tana jin su yana fita. Tashi tsaye ta shiga kaiwa da kawowa, turka shi akwai fa babban aiki a gabanta. Ba zai yiwu ba a haife ta a cikin talauci, ta tashi a talauci, ta girma a cikinsa, ga hanyar neman arziki ta zo a ce mata ba haka ba, ina ba za ta tabu ba.
tafiya maka kamar ta yi ta gama ne. Yumna me kike cewa ne? Cikin zafin rai ta ce, uwarki dan ubanki nake cewa munafuka. Tana gama faɗar haka ta ɗauki ƙaramar wayarta ta fita, ba ta samu kowa ba a ƙofar gida. Ba ta da ko fucika a jikinta, ina za ta samu kuɗin da za ta tafi Arlit. Kama ƙugu ta lula duniyar tunani, ihun kazar inna Hadiza ne ya dawo da ita duniyar da muke ciki. Da yake kwai take ta fito kenan daga kwanci kafin ta koma, wani farin ciki ne ya mamaye ta. A hankali ta so mu binta tana sanda, cikin ikon Allah ta cafke ta. Rufe ta da mayafinta ta fara tafiya da sauri, babbar bukatar ta karasa inda za ta, cikin ikon Allah ta isa. Mado buɗe ƙofar sai yana sakin hamma da miƙa ya ce, Yumna lafiya kike kirana da rana tsaka? Leƙen ɗakin da ya fito take jin kamar muryar mace ta ce, Mado kamar ba kai kaɗai ba ne a ɗakin nan. Haɗa rai ya ce, karki kawo mun maganar banza, me kika gani? Gyara riƙon kazar ta ɗaga kanta sama ta ce, Ayya, Mado, kai ma ba dai ka bi layin su ilu ba, layin uban ilin na biyu, wallahi ki kiyaye ni. Murguɗa baki ta ce, idan na kifa, zan san yadda zan dake. Ya faɗa yana haɗa ransa, ka gabar maganar nan, nawa za ka siyi kazar nan? Karɓar ta yana jujjuya ta ce, kiwo kika fara ne? Ai wannan kazar kwanci take. Kwanci take, za ka siya nawa? Ina sauran kwan nata, kawo su na baki jaka 2. Da sauri ta saka hannu ta amshi kayarta ta ce, ai ba ta sata ba ce, ka bari sai lokacin da na fara sata sai na kawo maka ka siya. Yanzu yi muna har da faɗar bakan magana daga cewa jaka 2? Mado, wallahi idan ba jaka 6 za ka siya ba, wallahi ba zan siyar ba. Ka ga aba ƙoshashiya da ita, ka ce haka za ka siya, wai har da kwai, to na soya wasu baba lami su ci. Kama haɓaye ya ce, gaskiya ban siya haka ba. Karɓar abarta ta ce, daɗinta ba kai kaɗai ba ne, akwai dubunka. Dariya ya ce, ya za ki tafi, ban baki wani labari ba. Tsayawa ta yi ranta a haɗe ta ce, wani labari za ka bani? Albishirinki, Na'ima ƙawarki, Allah ya daraja ta turo kuɗi a rushe musu gidansu. Yanzu haka ma an fara aikin gidan, bulo da bulo za a maida musu. Zaro ido ta ce, turƙa shi, ikon Allah, ashe kai ma ka ji wannan zancen. Yi mana zancen duniya yana ƙarewa ne? Ai baya ƙarewa, kai dai Allah ya azurta mu. Amma ni fa ji ne ana cewa karuwanci suke, wasu kuma neman mata. Da sauri ta toshe kunnuwanta ta ce, yanzu ba dama wani ya arziki sai a ce ga abin da yake. Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya, ni wallahi ka ɓata min rai. Mamman ne ya ƙaraso tarar da su yayi, yana musu wani irin kallo irin na tuhuma ɗin nan. Masoyiya, me kike yi a wannan wurin? Dallacin rufe wa mutane baki, ni yi mana ‘yar malam za ka kai ƙara ta gurin malam? To ka kyauta, Allah ya ƙara ƙarfin shedanci da annamimanci. Mado, wannan mutumin da kake gani, me raba ‘ya ne da mahaifinta, bawan Allah nan ba shi da kirki. Na ce mai bana son sa, ana dole ne yaƙi. Dan jin Madoyi sannan ya ce, Yumna, me ya haɗa ki da shi har kike wannan ikirarin? Abu sace ta ce, wallahi bana son sa, ban ƙara jin tsanarsa ba, sai da ya kai ƙara ta gurin malam. Wato idan mun yi aure haka zai dinga kai ƙara ta ko? To Allah ya rufa asiri, na gano waye shi. Tafiya ta yi tabbar su a tsaye, ran Mamman duk a ɓace yake. Kana jin abin da yarinyar nan take faɗa min ko? Wallahi zan ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanta. Aurenta kuma dole in yi ko na kwana ɗaya ne, dole na kwanta da ita. Dariya Madoyi ya ce, daman tun da naga ka liƙe wa yarinyar nan, na san da wata a ƙasa, son sha'awa ne kake mata, ba wai son gaskiya ba. A'a wallahi duk biyun ina yi mata shi. Ina jin yumuna a jinin jikina. Dukkan wani motsi da nake tana cikin ruhina da zuciyata. Tabbas idan take aure na, ita da aure har abada sai dai ta gani ana yi. Me kake nufi, karfa ka cutar da ita, ko dan mahaifinta da kake tare da shi ba abin da bai maka ba a rayuwa. Dariya ya shafa kansa ya ce, ka manta me ake cewa, ɗan kuka mai jawo uwar shi jifa? Allah ya kyauta. Cewar Mado ya faɗa yana shiga ɗakinsa, zama ya ce, na barki kina ta jira ko? Murmushi ta ce, wallahi ba komai, amma kamar muryar ‘yar malam naji. Ita ce ta so ta shigo ɗakin nan na hana ta. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, me za ta shigo ta yi? Wa ya sani, kin santa da shegen bin kwakwafi, sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Mado ya faɗa haka yana washe baki. Gyara zaman gyalanta ta ce, ba ni kuɗin na tafi. Shafa gemun sai ya ce, ki bari na ɗan sha kaɗan sai na ninka miki kuɗinki.
gaskiya ni a'a, jiya ma wuni ne yana min zafi. Ba zan iya ba, na haƙura da kuɗin nan. Kawai su yi wanda za ka siya, ka bani kuɗin na su Fa'iza da kake taɓa nasu, ai kaga ya fi nawa kuma su sun girme ni. Nana ta faɗa tana ƙara rufe ƙirjinta da bai daɗe da fara fitowa ba. Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya ce, taɓawa zan yi, ke baki ga yadda su Fa'iza suke fantamawa ba? Da yi mana ba ta yi, baki ga yadda take ba? Samun canji wahala yake mata? Tunani ta shiga yi can kuma sai ta ce, to amma ni dai wallahi an ce ba kyau, kaga na haƙura ba sai ka siya ba, tafiya zan yi. Ta faɗa tana tashi tare da ɗora farantin tallanta aka. Tab, lalle ma yarinyar nan, wallahi baki isa ba, kin gama tada min komai, yanzu kuma kice gazance. Sauke mata farantin yayi da sauri ta cika, ganin yana neman zubar mata da shinkafar tallanta. Kuka ta saka ganin za ta tara mai jama'a, duk da rana ta kwalle gari ya yi shiru, amma akwai 'yan sa ido. Suna nan su ga abin da yake wakana, cikin mugunta ya murɗe mata su sannan ya cika ta. Ko banza dai ai yayi, ɗaukan farantin ta ta fita a guje, jikinta na rawa sai da ta sha kwana sannan ta fara tafiya a hankali. A ƙofar gidansu Fa'iza ta tsaya da sauri. Fa'iza da take soro ta tashi ta ce, yanzu nan yi mana ta wuce, wai ke ma kin ce mata za ki maka aikatau, haka ne? Eh haka ne wallahi, ina son zuwa. Kai ta gyaɗa ta ce, wanda bai ji bari ba, ba ya ƙi gani ba, wallahi ke kin ji yadda ake faɗin rayuwar da baƙaƙen fata suke yi? Dariya ta ce, duk ƙarya ne, kin je kin gani da idanuwanki, don haka kar ki ɗorar da komai tun da baki gani ba. Ajiyar zuciya ta sauke ganin tana ƙoƙarin nuna musu babban kuskuren da za su yi a rayuwarsu mafi girma, amma idanuwansu sun makance. Ita ta san wace Na'ima, tunda tana garin nan yanzu da ba idan iyaye, Allah ne kaɗan ya san me take aikatawa. Fa'iza ta ce, ya naga kin taho duk a firgice. A gaskiya ba zan iya ba, ina gurin Mado da kika kai ni, kika ce har waya yake siya wa 'yan mata. To jiya na ji abubuwa na suna zafi. Yau kawai sai na kai mai tallan shinkafa, tunda ya ce in dinga kai mai. To shi ne ya ce min gazance, na ce ni ba zan yi ba. Jiya wallahi kamar na saki fitsari lokacin da yake yi, lokacin da na dawo gida duk sun yi tsami, da ƙyar suka dawo daidai. Shi ne yanzu ya danne ni, wai bai san zance ba. Jinjina kai Fa'iza ta yi ta ce, kin ga mun tsaya a rana, ki shigo mana daga ciki. Shigowa ta ajiye farantin tana cewa, kai wallahi ɗakin mamanku ba ƙaramin sanyi ne da shi ba. Dariya Fa'iza ta ce, haka kowa yake cewa. Nana ta ce, wallahi akwai sanyi yadda kika san na kwanta ne bacci, sai dai ina tsoron faɗan mamanmu, yanzu idan ta fara faɗa, wallahi har bayan isha, barin ta gaba abin da na siyar mata. Allah ya kyauta, yanzu dai gobe za ki koma? Zaro ido ta ce, ina ba inda zani, wallahi yanzu ma murɗe min da ya zafi suke yi, kin ga yadda suka yi fa. Haka tana ɗaga mata rigar. Dariya Fa'iza ta fara yi har da riƙe ciki ta ce, kai jama'a, shi yanzu Mado me zai yi da wannan lemun tsama, wallahi dole ya yi miki zafi. Harara ta ce, aikin san da haka kika kai ni, sannan kuma son zuciya shi ke ɗawainiya da ke, wa ya ce miki haka siddan namiji zai ɗauki kuɗi ya baki, wallahi kin yi wa kanki ƙarya. Muguwa, wallahi ba zan ƙara ɗaukar shawarar ki ba, cewar Nana. Yauwa, kamar tafiyan nan ce maka, haka kurum idan dai ba fita zaki ki nema ba, ba za su baki ba. Ba an ce ana bara a bakin harami ba, saboda suna tausayawa miskinai. Wata harara ta zabga mata ta ce, aikin san haramin soron ubanki ne, dole ki zauna ki yi bara a nan, bara na kira Na'ima ku ji me take, domin na lura idan ba haka ne muku ba sai kun kai kanku halaka. Ita fa ba ma a garin Makka take ba, tana Labanan a gidan wasu arna take aiki. Ce min tai mijin matar ya, ita ma matar ta lallabo ta yi. Gyara zama ta yi don jin wayar Na'ima tana ringin, cikin sa'a aka ɗaga. Hello Na'ima, ya kike? Lafiya kalau Fa'iza, yau kin tuna da ni? Cewar Na'ima, kullum kina raina ƙawata, ki warware wannan kullin da kika yi. Muna da Nana suna ƙoƙarin tahowa, za su nemi ejen ɗinki su ma a yi musu biza su tafi Makka. Ki faɗa musu ayyukan da kike yi, kin san dai ke ba a Makka kike ba ko? Haka kwanaki da jimawa kike ce mu. Wani takaici ne ya turnike ta, ta ce, a gidan ubanwa na ce miki ba a Makka nake ba, to ina aiki ne a gidan sarkin Makka Abdulaziz. Buga cinya Nana ta ce, Fa'iza bai kamata ke idan ba za ki ba, ki hana wani ya tafi. Dukkin bikin addabi kanki, akan mun ce za mu je, alhamdulillah magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Gashi nan ta ce a gidan sarki ma take aiki, duk wani ɗan bakin ciki sai dai ya mutu, a ko'ina ba a rasa na Allah. To masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba, sai an jima.